الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أما بعد السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Chani ta janye rangwamen tallafin haraji da ta sa wa simintin Dangote wanda ake shiga da shi ƙasar Nijar. Wannan ko tantama ba mu buƙatan wani ƙarin bayani, kuma duk inda ka ji irin waɗannan gwamnati ta saka wani tallafi ko ta rangonta ma wani, to ba don komai ne da ya sa ta rangonta mishi ba face don talakawa al'ummar ƙasa su amfana, su samu rangwame da tallafi da sauƙin waɗannan kaya, imma siminti, imma taliya, imma shinkafa. Duk in ka ga an ce duk wanda ya shigo da shi an mashi rangwamen tallafi ko haraji, ko an sa mishi wani tallafi, duk wanda ya shigo da kaza ƙasa za a ba shi kaza, to ka tabbatar gwamnati ta yi ne don tausayin talakawan ƙasa, ba ta yi ne don ita ta amfana ba. Don kuɗi ne masu ɗumbin yawa kuma aka ce an yafe maka ko an rage maka, a maimakon kana biyan 100 ka koma ka biya 50. Wannan tallafi ne mai yawa wanda su suna sa rai ne tunda talakawa al'ummar ƙasa su ne za su amfana da wannan, to ba da jimawa ba sai a same ka an samu wannan rangwame da sassauci ɗin wanda talakawa al'ummar ƙasa za su amfana, su alfahari da gwamnatinsu ta musu sauƙi ko kuma ta sa ido ko ta sa hannu a wani abu wanda talakawa za su samu sauƙi. Amma duk lokacin da gwamnati ta irin waɗannan abubuwan, daga shi wanda aka yi ma wannan rangwame ɗin bai san an mashi rangwame ba, kuma sannan bai tausaya ma talakawan ƙasa ba, kuma ko sauƙin da take sa ran za ta samu ba ta samu ba, to a nan wurin gwamnati za ta yi duk abin da ta ga ya kamata ko ya dace a matsayinta ko a cikin ikonta, ta ga abin da za ta iya yi wanda za ta kwatan ma talakawa, ko kuma ta mai da wannan, ta janye wannan rangwamen a biya ta kuɗin ta full, talakawa su siya yadda suke siye. Ma'ana in kun fahimci abin da nake nufi, idan an maka sauƙi don talakawa samu sauƙi ba su samu sauƙi ba, to gwamnati za ta gara ta mai da hankali ta amshi kuɗin ta full, ta yi ma talakawa wani aikin da su, ta janye wannan tallafi ko kuma rangwame da ta yi a wannan wuri. Kuma kai tsaye shi ne abin da ya faru a ƙasar Nijar, wanda ya sa gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahman Chani ta janye wannan tallafi. Wata kullum irin waɗannan abubuwan shi ne muka rasa wurin shugabanni na mai da hankali game da abin da zai ciyar da ƙasa gaba. Meye talakawa ke bukata za su samu sauƙi, gwamnati ana so a ganta gaba-gaba a wannan wurin. Ba kawai ya zama duk abin da gwamnati ta yi don talakawa, ya zama talakawan ba su amfana, ba su da wani fa'idantuwa da suke da wannan abubuwan. Gwamnatin ƙasar Nijar ta mai da hankali yaya talakan ƙasar Nijar zai samu sassauci da rangwame a al'amura na rayuwa na yau da kullum. Shi ne abin da ta mai da hankali, kuma duk abin da ta yi ta ga bai a samu wannan sassauci da sauƙi ba, to ita kuma za ta duba wani hanya, wani dabara za ta yi don wannan talakawan su samu sauƙi da rangwame, wanda wasu gwamnatocin muna kallo su ba abin da ya dame su sai kawunansu. Me za su yi su zuba a jihunsu, me za su yi 'ya'yansu ji daɗi, me za su yi 'ya'yansu kasi talauci, su 'ya'yan talakawa me za a yi a don kwafe su, ya za a yi duk irin waɗannan abubuwan. Shi ne abubuwan da sauran gwamnatoci muka ga suna yi. Amma gwamnatin da ta damu da talakawanta take ƙoƙarin ta faranta musu rai, daga sun samu sauƙin rayuwa, to dole za ka ga wannan gwamnatin Allah na taimakonta duk abin da ta sa gaba. Ko da ko gwamnatin kafiri ne, ballantana na musulmi. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci. Sai dai kuma mu a ɓangaren talakawa akan samu wani matsala ko wani saɓani wanda za ka ga majoratin gwamnatin da take yi don ta tausaya ma talakawa,
to ba su ganin wannan ƙoƙarin da take yi a lokacin da take yi sai bayan bata sannan za a gane da wane ne, da gwamnatin kaza ne, da an yi kaza da an yi kaza wanda an riga an makara. Wanda abin da ya kamata duk inda aka samu wata gwamnati mai tausayi, mai nuna damuwa da damuwan talakawa, to ya kamata a gani ne a wurin talakawan su nuna sun damu, suna mata fatan alkhairi, suna mata addu'a ba dare ba rana, sai ka ga ana ta samun ci gaba. Kowa ya ba da wajibin da ke ɓangaren shi. Shugaba ya ba da wajibi don kare al'umma, rayuwansu, samun sauƙin rayuwansu, duk wani abu ya mai da hankali. Su kuma talakawa su mai da hankali wurin yi mushi addu'a da fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ci gaba da mana gudunmuwa da jagoranci, kai ya bar mu da wayanmu ko dabararmu daidai da ƙiftawan ido. In Allah ya so ya yarda, nan ba da jimawa ba za ku ji labari mai daɗi game da farashin siminti a ƙasar Nijar. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.